أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ورسولنا وخاتم النبيين وإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم. درس من يوم شيني أكن المرأة الصالحة، ma'ana mace ta gari, macen da za ta iya sama ma mijinta aljanna, macen da za ta iya sama wa 'ya'yanta aljanna, macen da za ta iya sama wa iyayenta aljanna, macen da za ta iya zama makaranta ga al'umma, wacce ake mata kirari da al'ummu madarasatul ula. Mace ta gari, Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zama dukkanin wannan alkhairin da muka faɗa da ma wanda ba mu faɗa ba. Allah ya shar'anta aure, ya kuma sa a cikin auren mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali da nishadi. Sannan kuma Allah maɗaukacin sarki ya yi ni'ima ga bayinsa muminai da ni'ima ta mace ta ƙwarai, mace ta gari, wacce ake kira da suna almar'atu salihah, bisa ga mukamin cewa ita wata kyauta ce da Allah yake karrama bayansa muminai har ta kasance gare su hutu a wannan duniya da kuma gobe kiyama. Mace ta gari tana da siffofi da dama, sai dai kawai ba za mu iya kawo su duka ba, amma za mu kawo wasu daga cikinsu. Daga cikin siffofin da ake gane mace ta gari akwai na ɗaya shine salahatul iman, ta zama na cewa mace ce mai imani da Allah, ma'ana an tu'mina billahi wa mala'ikatahu wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Ta yi imani da Allah ga dukkanin waɗannan abubuwan cewa Allah ne ya ce a yi, kuma ta aiwatar da su kamar yadda ma'aikin Allah ya koyar gwargwadon iyawarta. Na biyu salahatul akhlaqi, ta zama mai kyawawan ɗabi'u, tana biyayya a bisa dukkanin abin da shari'a ta tabbatar da shi ta fuskar iyaye, miji, ahali da ma al'ummar gabaki daya a cikin addininmu na musulunci. Na uku, ita mace ta gari zaka same ta la tatahakkamu biha qalbuha, zuciyarta ba za ta iya ɗaukar mata hukunci ba, ta zartar mata da wani abu, face ita ce za ta zartar wa zuciyar da abin da take ganin ɗabi'unta sun zo mata da shi, addininta ya tabbatar mata da shi. Na hudu daga ciki, ita mace ta gari wala ya tahakkamu biha mashairuha, don kawai ta ji shu'uri, don kawai ta ji nishadi, ba za kawai ta zartar da wannan abun ba. Ma'ana kawai don ta ji tana sha'awar kaza da halaccinsa da haramcinsa ba za ta tantance ba, kawai za ta je ta aiwatar. Mace ta gari ba ta yin haka, kuma ba za ta yadda ta yi haka ba. Na biyar daga ciki, za ka same ta la tarfa'u sautaha ala zawjiha fil awamiri wan nawahi, ba ta daga sautinta wato ainihin akan sautin mijinta yayin da yake mata umarni ko yake mata hani, matukar wannan hani ko umarnin yana bisa doron shari'a, Allah ya ce ko annabi ya ce a yi ko a bari. Na shida daga ciki, za ka same ta ita mace ta gari annaha tatahalla bisidqi lal kadhibi aw laysa al kadhibi, za ka ga tana ado da gaskiya. Duk lokacin da bakinta zai budu, to za ta furta gaskiya ne, iya abin da ta sani, ko da ku za a ɗauki rayuwanta. Za kuma ta ɓoye abin da ba ta sani ba, domin ba za ta iya furta shi ba don son zuciyarta. Sannan mace ce mai kare mijinta, mai kare mutuncinsa, mai kare mutuncin 'ya'yanta, mai kare mutuncin iyayenta, mai kare mutuncin ahalinta, mai kare mutuncin addininta da kuma shari'a ta addinin musulunci. Laisa hiya alal kazibi, ba za ka same ta cikin masu aikata ƙarya ba ko son zuciya domin biyan bukata. Daga cikin ɗabi'un mace ta gari na bakwai shine ita za ka same ta tabta'idu anil gadibi aw taghlibi, tana nisan ta fushi ko saka fushi. Mace ta gari ba ta son ta saka wani ya fushi, ko kuma ba ta son a saka ta fushi, ta fi son ta kasance mai biyayya ga Allah da ma'aikin Allah da dukkanin abin da shari'a ta zo da shi. Na takwas, za ka samu mace ta gari annaha
muttazinatun bi kalamiha wa af'aliha, tana auna dukkanin kalmomin da za su fita daga wato ainihin bakinta, tana auna dukkanin ayyukan da za ta aiwatar da gaɓoɓinta. Ba kowane karabitin kalma ce za ta fita daga bakinta ba, tana lissafa cewa idan wani abu ya fita ta yi asarar wannan kalmar, kuma ba za ta samu lada a ciki ba sai zunubi. Wannan zai kasance mata abin bakin ciki, abin kunci. Sannan ba ta yadda gaɓoɓinta su juya face sai ga biyayya ga Allah da ma'aikin Allah a cikin addininta na shari'a, addinin musulunci. Abu na 9, ita mace ta gari za ka same ta multazimatun bidiniha, tana lazimta addininta. Ita ce sallah ta farilla, ita ce sallah ta nafila, ita ce azumi na farilla, azumi na nafila, zakka ta farilla, zakka ta nafila. Sannan ita ce karanta alkur'ani, ita ce makaranta, ita ce wa'azi, ita ce tarbiyya da ba da gudunmuwa a cikin tarbiyya. Wannan duka ita ce su ne ɗabi'u wanda mace ta gari take lazimta su domin ta bambanta da almar'atu sayyi'a. Na 10, za ka same ta annaha hafizatun ala ibadatiha, ba ta wasa da sallah, ba ta wasa da azumi, ba ta wasa da wato ainihin bawa mijinta haƙƙinsa, ba ta bijire masa, ba ta kuma yadda ta saba masa yayin da ta tabbatar yin hakan kuskure ne zai kai ta ga halaka. Mace ta gari tana da ɗabi'a ko sifa ta 11, za ka same ta annaha muti'atul lirabbiha, tana biyayya ga Allah a cikin dukkanin abin da Allah ya mata umarni, mai daɗi ne a gare ta ko marar daɗi ne. Ma'ana dai yayin da aka ce wannan abin yinsa akwai wahala, to duk wahalarsa za ka samu mace gari tana yi don kare addininta, don biyayya ga ubangijinta, don kare mutuncin mijinta da ahalinta da iyayenta. Bayan wannan akwai na 12, za ka same ta wala takhruju min baitiha aw min bauti zawjiha illa bi idni zawjiha aw illa bi idni. Za ka samu mace ta gari ba ta fita daga gidan mijinta, ba ta fita wato ainihin daga ɗakinta zuwa wani waje da babu umarnin mijinta ko babu yarjejeniya a tare da shi, in ba wato abin da ake kira ad-darurati tubihul mahdurati ba, irin darurorin da za su fitar mace daga gida, kamar irin gobara, wannan za ta fitar da ita daga ciki, kamar irin maciji ko duk wani abu da zai iya cutar da ita in ta zauna. Ba a yadda ta zauna ta biyayya a mijinta a wannan lokacin ba, wajibi ne ta fita daga wannan gida domin samun maslahar rayuwarta da kuma maslahar mijinta, kar ta dora masa nauyi. Na 13 a cikin wato ainihin ɗabi'u da siffofi na mace ta gari, za ka samu wala tasumun nawafil illa bi izini zawjiha, ba ta azumin nafila sai da izinin mijinta. Amma fa duba da irin matanmu na wannan zamanin, za ka samu wata ma domin ran mijin ya ɓaci za ta fara ƙirƙira azumin. To ki sani uwa, ba lalle ki samu ladan wannan azumin ba, ba lalle ki samu yarda Allah ba, sakamakon kin saba wa mijinki, kin ki zuwa shimfiɗarsa, kin ki kyautata masa. Sannan mace ta gari ba ta wato ainihin ƙauracewa mijinta daga shimfiɗa, ko da kwa tana jin wani yanayi da zai iya hana saduwa, matuƙar mijinta ba zai cutu ba, ita ba za ta cutu ba, to za ta jure ta kwanta aure da wannan mijin nata domin ta ba shi farin ciki, ta ba su nishaɗi, ta ba shi kariya, ta hana shi aikata abin da ba daidai ba na alfasha da sauransu. Abu na 10 wato ainihin 5 ko na 14 shine ita mace ta gari wadda ake kira almar'atu saliha, za ka samu wala tunfiqu min mali zawjiha illa bi idni, ba ta ciyar da dukiyar mijinta sai da izininsa, ba ta karambani irin na matan zamani wanda mijinsu zai siyo kayan miya, daga mace ta zo ta yi sha'awa ta kwasa ta cika mata leda ta tafi da su. Wannan ba daidai bane ba, kuskure ne. A sanar da shi kannan a yi kyauta. Idan aka sanar da shi aka yi kyauta, shi zai samu lada, ke ma za ki samu lada. Idan aka ki sanar da shi aka yi kyauta da dukiyarsa, shi zai iya samun lada, ke kuma Allah ya tuhume ki, kuma ba za ki iya kare kanki ba, musamman ma idan an ce an je lahira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Na 15 daga cikin siffofin mace ta gari, za ka same ta annaha muttasifatun bil haya, tana siffantuwa da kunya. Mace ce mai jin kunya, ba ta iya aiwatar da duk abin da zai sa mutuncin ta ya zube, ko mutuncin ahalinta, ko mutuncin mijinta,
ko kuma ta zubar da kima ta addinin musulunci, kwata-kwata ba za ta aiwatar ba, matukar ta san yin hakan ya saba wa shari'a da tarbiyya ta addinin musulunci. Na 16 annaha turabbi auladaha, zaka samu tana wato ainihin renon 'ya'yanta tarbiyatun islamiyyatun salihah, tarbiyya ta musulunci kuma tarbiyya ingantacciya. Ba ta yadda ta yi ashar a gaban 'ya'yanta, ba ta yadda idan ta aike su ta dawo tana tsine musu don sun yada mata kuɗi. Mace ta gari ta ce take tuna cewa ɗanta ya mata aike da bata san iyakarsa ba, ya mata daidai, ya kyautata mata, ya yi abin da ya kamata. Yau dan ya saba mata, yau dan ya yada mata kuɗi, to za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta kauda tunaninta daga wancan abin da ya faru, ta yadda cewa ƙaddara ce daga Allah. Ta iya yiwuwa abin da Allah ya niyyar ya same ta ba wannan bane ba, ƙila addu'ar da take yi ce ta sa haka ta faru. Za ta yi masa addu'ar shiriya, Allah ya shirye ka, Allah ya ƙara gyara min ɗabi'unka da halayenka. Ba ta tsine masa, ba ta zagin sa a madadin miji, ko ba ta zagin sa a madadin babansa. Domin da dama za ka samu mata suna tsine wa 'ya'yansu amma mazan suke zagi, ko suna tsine wa matansu 'ya'yansu mata amma uwan miji ko kishiya suke zagi. Wannan ba daidai bane ba. Idan har kina so ki tsinci kanki a cikin waɗanda ake kira almar'atu salihah, ya uwa, to karki yadda ki ci gaba da aikata irin waɗannan munanan ayyukan. Allah ya shirya mu, ya shirya zuri'anmu. Na 16 shine zaka samu la tafshi mi asraru baitiha aw asrari ha baina zawjiha. Mace ta gari ba ta wato ainihin bayyana sirrin auratayya da ke tsakaninta da mijinta, ko ta bayyana sirrin mijinta na gidansa, ko ta bayyana sirrin mijinta na kasuwa. Kai mace ta gari tace take iya kokari wajen tabbatar da shahadar ta ko shahadar mijinta, domin da ta tona asirin mijinta har gwara ta yi shahada. Amma yau mata su suke nuna inda dukiya take, a kwashe, wasu ma da su ake hada baki. Iyazan billahi iyaza, Allah ya kare ni. Na 17 wato ainihin a cikin waɗannan shine wato zaka samu mace ta gari tace muttabi'atul li zawjiha bima yardallahu subhanahu wata'ala, tana biyayya ga mijinta ga irin abin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, ba ta yadda ta saba. Sannan na 18 shine zaka samu annaha tasbiru alal bala'i, tana haƙuri akan ibtila da bala'o'in da suka tunkaro su, kama daga kan talauci, rashin abinci, yunwa, rashin lafiya, rashin wajen zama. Duk da a ce akwai daga baya aka samu matsala babu, to za ka samu mace ta gari tana ƙoƙarin rufe asirin mijinta, ta taimake shi yayin da ta tabbatar da ba shi da shi. Kai tana rufa masa asiri ma, ta san yana da shi, ba ta yadda ta nuna masa ta san yana da shi domin kada ya kunyata a gabanta, domin ta san ba mijin ne mai biya ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai biya, shi ne mai taimakawa, shi ne mai ba da dukkanin abin da zai zama biyan bukata. Na 19 a cikin wannan shi ne za ka samu mace da gari tashkurullaha alal wusi'i fi sarra, tana miƙa godiya da yabo ga Allah yayin da suka samu nutsuwa da kwanciya hankali a lokacin da suke da wadata. Menene? Tana yi wa mijinta biyayya, tana kokarin ta sa mijinta ya taimaki iyayensa, tana sa mijinta ya taimaki yan uwansa, tana kula da 'ya'yan mijinta wanda ba ita ta haife su ba, tana kula da 'ya'yan makwabta, tana kula da tarbiyyar 'ya'yan unguwa wajen tabbatar da cewa ba a samu matsala ba. Wannan shine ɗabi'u na mace ta gari. Shi yasa 'ya'yan uwa mata da 'ya'yan uwanmu maza mu sani cewa ita mace ta gari ko shakka babu ita ake kira da suna mar'atu salihah. Sannan ko mu sani da ita ne Allah maɗaukakin sarki ya karrama bayinsa da ni'imomi masu tarin yawa. Za ka samu duk lokacin da mace ta siffantu da wannan siffofi da muka faɗa, da ma waɗanda ba muka faɗa ba, za ka samu to gaskiya ta siffantu da siffofi ingantattu wanda Allah maɗaukakin sarki yake karrama ta da sakamako, kamar ya bata miji nagari, bayan miji nagari ya bata wato ainihin zuriya ta gari, bayan zuri'a ta gari ya bata kuma ninki na lada daga cikin ladaddakin da yake bawa. Sannan zai samu cewa kuma mizanin ta yayi nauyi na lada,
za ka samu a ranar alkiyama tana daga cikin masu alfahari akan wannan. Sannan za ta wayi gari tana da wani matsayi, maɗaukakin matsayi a wajen mijinta ko a zuciyar mijinta, da wajen Allah maɗaukakin sarki, da wajen ahalinta, da wajen 'ya'yanta. Sannan Allah maɗaukakin sarki zai kuma sa mata ko ya dasa mata haiba, mutuntaka da ɗaukaka a cikin zukatan al'umma, a wajen idanuwan al'umma. Yayin da mutumin banza ya ganta, tsoro yake ji ya mata magana, domin shiga kamalarta da shiga ta mutunci, da kare mutunci, da kare kimar addini da shari'a, da kare kimar aure da haƙoƙinsa. Sai ya ga yana jin tsoro, duk ko da a ce irin masu a ce wanda suke amfani da asiri wajen yin zina ko lalata da matan aure ko da 'yan mata, za ga yana jin tsoron ya haɗa ido da ita. Sannan mace ta gari ta ce idan ta je kasuwa take cinikayya da mazaje, wato fada ba ta yadda tana kiran wani makwabci ko wani kwastoma da baba ko kanena ko yayana ko dan uwana ko mai sunan kaza, dan dai ta samu sauki. Alhalin ma a cikin abin da ta zo da shi sai an ƙara, ko abin da aka yi niyyar sai mata za a ƙara mata, domin za a dan sai mata abinci ko abin sha daga ciki. Idan an sai mata na 10 to sai an ɗora mata 50 ko 40 a cikin abin da aka yi niyyar samu a cikin abin da za ta samu da haka yayin uwa mata mu kiyaye. Wannan shine sakon da muke kawowa daga wato ainihin wannan tasha tamu ta Barkiya TV channel. Muna fatan za ku dinga yi mana subscribing, kuna yi mana liking, kuna buɗe wato sakonninmu, kuna amfanuwa da su, kuma kuna ba mu comment da inda kuka ji mun yi kuskure ku gyara mana. Wannan shi yake nuna cewa kuna sauraron mu, kuma kuna taimaka mana wajen gyara inda muka yi kurakurai da inda muka yi daidai. Ba yaban ku muke nema ba, muna neman lada ne daga Allah madaukakin sarki. Mu mun fi son ku bibiye mu, ku dinga gano kurakuran mu. Ku danna subscribing a wannan tasha ta Barkiya TV channel, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin karatuttukanmu da muka samu, namu ko na wasu malamai daga cikin malamanmu, domin su amfane mu, su amfane ku, duniyarmu da lahiranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.